baka ma an dauko ki daga cikin kuratan biyu. Wai ke zaki aure mijinta. Shi me ma ya gani a baki rum, a ba jum, a ba bagam. Ban baki da wani sura. Gaskiya wallahi ba zan yadda ba zai taba yiwuwa ba wallahi. Kice sa ruwar ki kawai zai kawo mana cikin gida. Ki cira ta da mu ta kashe min ke. Sai yanzu abin da zaki dinga yi min kenan a cikin gidan nan. Zanyo min kina yawo da dan Daudu a gari kina zuban min da mutunci. Wallahi tallahi ba dan Daudu bane ka tsaya ka saurare. Aisha Ajamagana. Caji za ka je ka kai. Dalla kai karami da kaiwa ka in kai. Sai an ce kan bako. Nan banzan yaro kawai dan karami da kai ka ce za ka kai caji. Kun za ta yi daraja. Ba baby ba ko ƴan tsane ce ne shi yayan yana zaune. Har ma aka zo aka ci muku mutunci, aka zuzzuba aka jijjiga muku tsakar gida. Kin ga kayan mu da ni da baby kije yadda suka mana sharkar cikin. Aisha mazan za ki dinga kawo min cikin gida na. Kai yanzu ba wajen ɗan matan kake zuwa ba? Tsohuwar kuzuma? Ba wajen ka kake zuwa ba tambayan ka nake yi. Ya falwai ki ne. Hauka da ma ka saba cewa na hauka ce. To karar ma ka gani a cikin hauka na wallahi sun matallahi sai na yi haukan da ya tattaka na da. Kai na zama tantiriyan mahaukaciya a cikin garin nan. In ɗan Daudu ne kwana dinga kwaso su. Wani sa'in ma har da ƴan shaye-shaye don kwaso. Baki isa ƙarya kike yi. Wallahi ka isa har na yi yawa. Aisha Ajamagana. A ci kwai a ci me kwai, a kabewa ne kwai, masara aka yowa. Gaza da gaza ba ni gun baka kulawa. Dan baki kulawa ni ma bani gazawa. Ba za na rufe ba. Buda. Ba za ka iya ba. Furta. Ka sanar da su baba. Ƙawata! Wannan sindikin ƙato ne faɗo mana tsakar gida. Muna shagalewa, muna rewayewa, muna baujewa. Mai gida ne fa. Me kika gani kika dauko a cikin wannan abu mai kama da ludayin dima? Kan je in yi tsirara a gaban gariji. Ashe a sama ka same ni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.